cikinta. Yanzu nan zan fito daga wani babban shehi a garin nan ya kawo wata tatsuniya da wani tarihi, ya ce ai yadda aka yi jawahirul ma'ani, ai shi Shehu Tijjani kwata-kwata bai san ana haɗa jawahirul ma'ani ba. Ali Harazumi ne ya ta rubutawa, sai bayan ya gama rubutawa ya zo masa da shi, ya ce Shehu wannan littafin fa duk maganganunka ne na haɗa. Sai Shehu ce kai me yasa kai, ai annabi kadai ake wa haka, je ka ƙona. Shikenan wai sai ya je ya ƙona. Wai bayan kwana biyu kuma sai Shehu Tijjani ya tunani ai ko bai kamata a ce an ƙona littafin nan ba. Sai ya kira shi ya ce kai ina littafin nan ka ƙona? Sai ya ce ai daman Shehu nayi sai na ƙona ɗaya sai na baka ɗaya na aje ɗaya, sai ya ce to kawo ɗayan. Kuna jin tatsuniyar? Ya ce da tafiya ta yi tafiya wannan ɗayan Shehu ya tace ya komai sai ya ba Ali Harazumi sai ya ajiye. To bayan Shehu kuma Ali Harazumin fa shi ya riga Shehu mutuwa, mun sha gaya muku. Harazumin shi ya riga Shehun mutuwa, amma kuma kwafin ba a hannun Shehun yake ba, a hannun wai Harazumin yake. Ai kun san na ce musu kaico me yasa da suka tsince shi a kayan gadon Shehu ba su kona ba. Sai ce wai kuma bayan haka ya manta mun san cewa Harazumi ya riga Shehu mutuwa. To amma wai sai ya ce wai Harazumi sai ya koye wa nasa a gida. Wai ana nan Shehu Ibrahim wata rana ya ce wai ya je garin su Harazumin an ɗauko masa na Harazumin a kayan gado. Wai Shehu Ibrahim ya zo da shi Kaulaha ya rinka gwadawa da na kasuwa, wai namu shine na kasuwa da kuma wancan wanda aka ɗauko a kayan gado, wai kalma da kalma Shehu yana ɗora hannu yana gani. Wai a ƙarshe sai da Shehu ya ga wannan na kasuwa an shigar da abubuwa da yawa wanda babu su. So yake ya ce maka wannan maganar shigar musu akai. A akwai ta amma wai shigar da ita akai. Ai ba su isa ce babu ita ba. Yanzu so ake a wawantar da jahilai, yanzu mun faɗa da shafi da bugu da komai an je an duba an gani. To yanzu so ake a rufa yar malam ta yi cikin shege. A'a ai abin amma shigan musu akai. To kalubale bai kare ba, tsuguna bata kare ba. Abin da muke cewa yau rasuwar Shehu Tijjanin nan an haife shi hijira tana da shekara 1150. Yau hijira tana da shekara 1447. Aƙalla yau shekararsa kusan 300 ba wani abu da mutuwa. To ku ɗauko mana original ɗin nasa. Me yasa tuntuni ba ku kai original ɗin kasuwa an buga ba? Sai yanzu da ƙalubale ya zo a Kano. Ku kawo mana original ɗin za mu siya ko nawa ne? Me yasa almajiran ku tuntuni ba ku buga original ɗin kun ba su ba, kuka bar su da na kasuwar? Na kasuwar kuka ki ku karantar da su sai yau da muke kalubalantar ku. Duk mai hankali ya isa ya gane wannan. Oke, ashe daman kun san akwai na kasuwa? Oke, to me yasa ba ku fito da na asalin ba? Oke, to me yasa ba ku karantar da na asalin ba? Oke, to ai har yanzu lokaci bai kure ba. A kawo na asalin. Ba ku da madaba'o'i ne? A je a buga shi, a fito da shi mu gani. Wallahi summa tallahi wannan kalubalen har Mahdi ya bayyana ba za su iya cika shi ba, saboda sun san ƙarya suke yi. Kuma in ka ji wani ya ce an sa wani abu, wani kuma shi zai ce a'a larabcin ne irin namu ne na sufaye. Shi ya yadda komai din na shehun ne, amma larabcin ne nasu ne na sufaye. Yau dama akwai larabci naku na sufaye da ba? A'a, ai ba za a iya gane larabcin ba, aka gane na Qur'ani. Da larabcin jawahirul ma'ani da larabcin Qur'ani wanne ne garanti gangariya? To in dai an iya karanta garanti gangariya na Qur'ani sai a kasa karanta broken English. Wato ka san ita gaskiya idan ta fara rakka gigita mutum take yi. Duka ne zaka rinka jinsa ta ko'ina, ta gaba ta baya ta. To sai ka garin ka kara wani ma sai ka naushi kanka baka sani ba. Garin ka tare wata ƙarya sai ka ƙara kirba wata baka sani ba. Da aka magana cewa wai jawahirul ma'ani an yi cushe-cushe, duk wani ɗan bid'a in ka ƙure shi a littafin malaminsa sai ya ce an masa cushe-cushe. Sai mu ce to mu dai ku kuka kai kasuwa, malaman nan da suka yi littafin nan yan izara suka ba, wa suka ba? Almajiransu ku. In ma cushe-cushe ne ku kuka yi cushe-cushe an bi ta tafi malaman ku, kun ci amanar su. Da haka ku ne kuka tusa ku je ku cire. Mu ba ruwanmu, ba mu muka karzo bara ta aka ba mu.
mu abin da muka gani a littattafan ku muka karanta, kuma mu kullun so muke ku karanta littattafan mu kalubale muke wani ma ya fito da kitabut tauhidi ya karanta dan Allah. Ba namu ba kenan? Mun yadda ku karanta ko sharin za ku yi mana amma ku karanta. Ku karanta mana da aqidatu dahawiyya. Ku karantar mana da kashafu shubahat, ku karantar mana da al-usul salasa. In kun isa mu kuma ku bar mu karanta jawahirul ma'ani. To in ma mu ba za ku karantar da mu ba, ku karanta kayan ku mi muku tambaya. To amma ku ba za ku karanta ba za ku bar mu karanta ba kwa so a karanta. Ba za ku karanta namu ba, wato ku kun san mutane su zauna jahilai? Ku kun morar jahilcin su in ba su sani ba? A satin nan na ga wani mai fashin baki, na manta ko wane ne, amma dai a social media na gani. Yana magana akan 'yan siyasa. 'Yan siyasa ba sa so mutane su yi ilimi. To amma ba su sani ba, shi ɗan adam in yi ilimi ya fi biyuwa. Jahili da kake gani ya fi wahalar sha'ani. To amma da 'yan siyasa da malaman ɗariƙa, ina nufin bara gurbin 'yan siyasa ba sa so talakawa su ilimi. Wallahi su 'yan ɗariƙa don su ci gaba da morar jahilcinsu, ai ta raina maka hankali ana karɓar sadakarka, ana wahalar da kai, ana ta ci da guminka. Su kuma 'yan siyasa gani suke idan mutane suka waye ai kamar kowa ma zai ce zai zama gwamna. Wallahi mutane suka waye ba wanda zai ce zai zama gwamna. Yanzu ku je Ingila, ku je Amerika, ku je duk ƙasar da take da ilimi, ko a Afirka, ko a Asia, ko a Turai, za ku ga irin waɗannan makaman ba do or die ba ne. Mutane suna da ayyukan yi. Me ake rigimar sai an zama wani dan shi ba kuɗi ba? To mutum yana da sana'a dan me sai ya zo nan? Kai hatta 'yan ƙauye da kake gani suna zuwa binni, me yasa? Saboda duk a binni an tara komai a nan. Sai ka zo binni za ka samu ruwan famfo, sai ka zo binni za ka sha iskar fanka, sai ka zo binni za ka ga kwalta, sai ka zo binni za ka ga lantarki. Dole ɗan ƙauye ya taho binni. Amma ka je ƙasashen da suka ci gaba, duk ɗan ƙauye a ƙauyensa an kai masa asibiti, an kai masa lantarki, an kai masa luta, an kai masa lafiya, an kai masa tsaro, me zai zo ya a binni? Sai ka ji mutum a Makka yana ce maka yau shekararsa kaza a ƙauyensu bai zo Makka ba. Duk abin da yake bukata a ƙauyensa yana da shi, ba sai ya zo Makka ba. Haka dan Allah 'yan siyasan mu, ku ba wa talakawa ilimi su waye, ku ba su sana'o'i su waye, wallahi za su ba ku huta. Ba abin da zai kawo su binni su zo su yi muku hayaniya. Idan ɗan ƙauye yana da makarantarsa a ƙauye, yana da kamfaninsa a ƙauye, yana da asibitinsa a ƙauye, yana da kwaltarsa a ƙauye, yana da wutar lantarkinsa a ƙauye, yana da sana'arsa, nomansa, me zai zo binni yayi? Wallahi sai dai kai ka je ka sha fresh air a can. To haka shehunan ɗariƙa muna gama ku da Allah, ku bar 'ya'yan mutane su yi karatu su waye, su bauta wa Allah da 'yanci, su yi addini da ilimi da wayewa da sanin ya kamata. Ku daina bautar da 'ya'yan mutane. Amma idan kuka ce za ku ci gaba da bautar da bayin Allah da irin wannan tsari, to wallahi Allah ba zai taɓa yi wa gidajenku albarka ba. Bari mu gaya muku sirrin da kun ba ku sani ba. Me yasa tafiyar sunna tafi taku ta gaba? Saboda a tafiyar sunna akwai wayewa, akwai ilimi, ba maganan nagada, magana ce ta ka koya ka iya. Ko babanka ba malami bane a sunna, in kai karatu zaka iya wa'azi, zaka iya karantarwa. Munan duk iyayenmu ba malamai bane. Amma a ɗariƙa in dai ubanka ba malami bane ka shiga uku. An haife ka bawa, zaka mutu bawa. In ko ubanka malami ne, to ko dusa ce kai, ko dutse ne kai wajen gidadanci, za a kirɓa ma rawanin ƙarya da muƙeƙiyar sanda a baka, ko kara kawo mumbari kana zara ido. Sai kawo mumbari ba ka da abin da zaka faɗa, dole sai dai kai tatsuniya ka ce annabi ya ce shi yake gaya shehu Tijjani abincin da zai ci ko rigar da zai sa. Me alaƙa wannan da huɗubar juma'a? Ƙarya ce, kuma a gaban mutane kake yin ta. Kuma ba kunya ba tsoron Allah, ka sha riga aska, ga kirɓeɓen bargo a jikinka, ba ka jin zafi, ga muƙeƙe kokara, kana zara ido kana ƙarya.
takamar ai dan shehi ne, na tabbatar a gabansa akwai waɗanda shehin ma sun fi shi ilimi, amma tunda su ba ƴaƴan shehunnai bane, su ba za su hau minbari ba. To wannan yana daga cikin abin da yake dakile tafiyar ɗariƙoƙi da tafiyar bid'a. Tafiya ce tsantsagwaro ta capitalism. Shehu ya haifi shehu, muridi ya haifi muridi. In kai rashin sa'a ka biyo ka zama ɗan muridi, to ka shiga uku. Ba ilimi ba, ko me za ka zama a duniya, za ka rayu muridi yadda ubanka ya rayu ka mutu muridi. Kuma wannan gaskiya ce wacce da yawansu suna gaya mana wannan. Da yawansu in mun keɓe suna gaya mana. Sai ka ga mutum mai ilimi yana bin jahili. Ya za a yi da ilimin ka kana bin wani? Sai to ni babana ba shehi bane, shine babansa shehi. Abin tausayi. Yaushe addini ya zama gado? Addini ba gado bane ba. Addini ka karanta ne, ka iya. Kowa ma in ya karanta ya iya, shikenan al-ilmu bit ta'allum. Ilimi koyo ne, ba gada bane. In an yi sa'a ka iya kuma ka gada, shikenan nurun ala nur. Amma ko baka gada ba in ka iya, shikenan. Dan Allah waɗannan bangare guda biyu na al'umma, ku bar al'umma ta zauna lafiya, ku bar al'umma ta waye. Shugabanni ta fuskar rayuwa, ku sakarwa al'umma mara. Ku ba wa talakawa ilimi, ku ba su sana'a, su zama ƴaƴa. Amma ɗan Najeriya kullum kuka yake ya samu ƴanci, amma wallahi har yanzu bauta yake, bakar bauta ma. Bayi ne mu cikakku. Wani abin da ake na bauta a yanzu ko lokacin turawan mulkin mallaka ba a yi shi ba. Ba a yi shi ba. Dan lokacin da turawan mulkin mallaka suke nan a yadda ake faɗa, akwai ilimi mai kyau, suna karantarwa. Akwai rayuwa, akwai wutar lantarki, akwai security. Ko ba haka ba? Akwai abubuwa na dole na rayuwa, akwai kiwon lafiya. Amma yanzu muna tutiyar mun samu yanci, duk waɗannan abubuwan ba mu da su. Ina yancin yake? Haka nan ta fuskar addini, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hana mutane bautar gumaka, ya yanta mutane. Amma shehunan dariƙa sai da suka yi kokari suka danna mutane suka mai da su cikin wannan bautar. A fakaice aka tallata musu girmama bayi ƴan uwansu, girmamawa da ta wuce gona da iri. Suka rinka ɗaukar matsayin Allah suna bawa shehunnai, su kuma shehunan nan suna amfani da wannan dawa ɗin suna bautar da su irin bautar wadda Allah ya kamata ya musu haka. Mutum ya zauna kana shan kafarsa, shehu ya alwala ya kuskura baki ka shanye ruwan abin nan ɗinsa, abin da ƴaƴansa ma ba su sha ba, amma kai muridi ka zo ka shanye masa ruwan bakinsa. Ina ake wannan? Nan bauta ce wallahi. Amma su muridan ba za su gane wannan karatun ba, saboda me? Saboda ba su da ilimin da za su waye. Akwai maganar da duk yadda za ka yi wa mutum ita ba zai gane ta ba, saboda level ɗinsa na ilimi bai kai ba. Magana ce misali kake yi ta ɗan sakandare, shi kuma yana play group, ba zai ɗauka ba. Ko magana kake ta jami'a, shi kuma yana primary, ba zai gano ba. Amma ranar da Allah ya ganar da shi sai ce, kai ashe daman haka muke ba, wannan abun wahala ce. Ka je ka tambayi mutumin da ya yi ɗariƙa, ya san bautarta da wahalarta, daga baya Allah ya shirye shi ya zama ahlus sunna, kaga godiyar da yake wa Allah. Lallai mutanen nan sun daɗe suna bautar da mu, lallai mutanen nan sun daɗe suna cutar mu, haka za ka je na faɗa. To Allah ka ganar da mu, su ma Allah ka ganar da su. To da ka dai imani da tafkin alkausara yana daga cikin abin da idan mutum ya riko da sunna zai samu gara basarsa. Domin in ya yadda da wannan kuma in ya je lahira, wannan zai zame masa ƙarin alkhairi. Hatta tarida hadhihi al-ummatu hatta yarida hadha al-hawd. Da haka mutum yayi imani dan ya gangare wa wannan tafki a ranar kiyama. Wala yuraddu anhu yawm al-qiyama, kuma in kai zama ahlus sunna to ranar al-qiyama ba za a kore ka daga shan tafkin al-kausara na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Lokaci yayi kuma mun zo kan gaba, haka sai mu hakura mu tsaya nan insha Allah. A darasin mu na gaba sai mu tashi matashiya ta 84. Abinda muka bana ya zama daidai, Allah ya hada mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Kamar yadda na sanar a karatunmu na al-lu'lu al-marjan, wannan shi ma shine karatunmu insha Allah na ƙarshe, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu bayan babbar